kuma sun musu illa fa shi yasa suka zo suka yadda su wallahi sun musu illa a gani ko kuna da aka suka yi mana kusan mutum biyar aka suka wannan ba irin kuma sun ma illa ne fa sun ma dukan da yaje sun ma illa dan Allah zuwa da ba sarki me ta zuwa da gurin yanzu sai mu gani yadda cikin sa yake tukuna to ai ba san ma abin da suka samu ba ba ku san abin da suka sassa musu ba ka sake shi mu ga me motsin sa cikin sa duba ma kamera duba gani dan tashi ka kyale shi da Allah mu ga me a cikin sa hannu ka duba ma kamera sun lotsa suka ai sun musu dukan sun musu ya ga gane suka yadda su gashi na san lura me Allah me rasa me yasa ga wasu al'amuran Allah gashi mu da duba ka wayo ba kuwa na idan mu lalace haka mu ba yan fashi ba mu ba yan kidnappers ba yan sanda su ta mana harbi a unguwa ya mu so mu ji dalilin me hakan dan Allah